akwai wani abu da ya faru a Kano, ina ga bai wuce jiya ba, wani abun tausayi da har a yanzu har ga Allah ji nake kaman a mafarki nake ga abun, kaman zan farka a bacci a ce mun wallahi ba da gaske bane, inda aka samu wasu mutane guda uku, ba zan ce bayin Allah ba, wasu mutane da ake zargin su uku ne suka shiga gidan wata baiwar Allah malama Fatimatu Abubakar, suka kashe ta da 'ya'yanta guda 6. Kisa kuma irin kisa na gilla, kuma ana a cikin jihar Kano, an ce a cikin anguwar Ɗorayi ko da Ciranci ko, wannan yake bayyana maka tsakiyar gari ne, ba ma bayan gari ba, bare a ce ihun ka banza, a cikin gari ne. Har ga Allah na rasa ma wani irin bayani mutum zai iya a kai. Ɗazu nake ji ana hira da na samu wani sako da iyali na ke tukunna mini na Commissioner of Police na jihar Kano, wato CP Ibrahim Bakori, na cewa sun kama waɗannan mutane guda uku. Na farkon da ta kira sunansa da ake zargi sunansa Umar, suna mai daraja, ya je ya ɓata sunan. Da shi da abokanansa guda biyu an je gidansa, an samu wayan hannunta wato mobile phone a gidan da kuma jini a jikin kayansa, kuma an ce ya ba da confessional statement, wato ya yi ikirari cewa shi ya yi da abokanansa guda biyu. Baya ga wannan, abin mamaki shine a bayanan da yake da babansa da ita uwa ɗaya ne uba ɗaya, da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko babu addini, fidirar ɗan adam ta sa masa son nasa, uwa ɗaya uba ɗaya, da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya je ya halaka ta da abokanansa bisa ga zargi da ake yi, ya kuma kashe yara ƙanana guda 6, ɗaya bayan ɗaya guda 6 suka kashe yara 6 ƙanana. Na farko abin da wanda ke gaya mana jama'a mu ƙara shiri, wallahi alamomin tashin kiyama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi na sahihul adabil mufrad yana cewa la taqumu sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Wannan hadisi a cikin sahihul adabil mufrad hadisi ne na 87. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam ke cewa kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya waye gari yana kashe makwabcinsa, yana kashe dan uwansa na jini, yana kuma kashe babansa. Kashe-kashe za su zama ruwan dare, to the extent that ana samun ɗa yana iya kashe babansa da kansa da ganga. Wannan abu na farko shine alamar tashin kiyama ne. Wallahi tallahi kiyama ce take zuwa kusa da mu. Na biyu, muna aiki da wannan da jan hankalin jami'an tsaro cewa na farko muna yaba musu da aka kama waɗannan mutane guda uku wanda su ne prime suspects. Wannan is highly commendable, abu ne na a yaba musu, sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma haka ake buƙatan jami'an tsaro su zama, musamman 'yan sanda a nan deserve commendation na musamman. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, muna jan hankali na cewa irin wannan a gaggauta kai su kotu, sannan kuma muna jan hankalin lalacewa mu ya kai matakin da a yanzu in an kai su kotu, in dai suna da kuɗi, akwai lauyan da yake da'awar musulmi ne zai je kotu ya kare su. To bayan laifin da suka yi, irin wannan lauya da zai amince ya je, wallahi shine mai laifi na biyu. A wannan hali, in dai kana da tsoron Allah, ko duk duniya za a baka, ai ba za ka je kare mai wannan laifin ba, ko duk duniya za a baka. Waɗannan yara 6 ƙanana laifin me suka yi? Haƙƙin wa suka taɓa? Mutuna fa'ayar wa mai yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alai wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Suratul Nisa aya ta 93. Wannan bayan Allah haka kawai an je an kashe yara ƙanana.
a cikin su wataƙila wani yana so ya zama mahaddacin ƙur'ani ne don an ce sun je islamiyya ne ma sun dawo break karfe 11:30 suka da 12 a kashe su sun ma je koyan addini ne. Wataƙila wani hobinsa ya zama makarancin ƙur'ani, wani kace wa kake so da mai cikin su dai suke so ya zama, wani wa yake so ya zama medical doctor yake so ya zama, ke me yake so ke zama